akwai abin da yake faruwa yanzu a duniya wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan musifar mata suna zuwa suna kayan kes ɗin, maza suna kawo min kes ɗin. Don haka ina roƙon mazaje da babban murya, duk wani namiji da ya san yana da alaƙa da wani aboki wanda yake haɗa shi da matarsa, don Allah an duba al'amarin. Amana ta yi ƙaranci. Yanzu kuma salon da aka tsaro da shi shine matar aboki tana bin aboki. Ma'ana sai a bige da sulhun aure, in an samu matsala sai kaga an ɗau ƙara an kai wa abokin miji, daga nan kuma sai a fara wai tausayawa matar, ana taimaka mata, sai kuma shi ya sha tsakaninsu. To wannan kes ɗin an kamun shi ya fi nawa. Don haka mazaje ku sa ido akan matayen ku dinga haƙuri da juna, a dinga daƙile kai ƙaran nan, don Allah mata ku dinga riƙe sirrin. Da mace ta hangi mijin waccan ya fi nata, wai abokin mijin ne, sai a dinga kai masa ƙara, yana ɗan taimakawa akan ɗan wani abubuwa, sai kuma abu ya zama da soyayya. Akwai wata baiwar Allah, mijinta tun kafin ta aure shi akwai abokinsa amininsa, to dama ya riga shi yin aure, to dama ya haɗa su suna gaisawa. Bayan sun yi aure sai take kawo masa ƙaran mijinta, ita waccan matar ba amaryar ba, tana ka ƙaran mijin, yi min kaza, yi min kaza, yi min kaza. Mijin zai bata haƙuri, idan a buƙatar ta kuɗi ce ɗau kuɗin ya bata. To a waye gari yau da gobe kawai sai matar ta duba wayarsa ta ga cewa wai soyayya ma suke tsakaninsa da wannan matar, har tana ɗauko hoton tsiraici tana turo masa na jikinta. Wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata mu ji tsoron Allah. Kullum ana gaya mana gaskiya, muna sa kunne muna toshewa, sai mu ce mazajen ne ai. Ba mu ne fitinar ba? Ba mu ne halakar ba? Mu ne kaidin, kuma mun san cewar mu ne matsalar. Idan namiji ya neme ki kina matar aure da lalata, ai sai kin so kuma sai kin yarda. Amma saboda kwaɗayi da zubar da mutunci, yanzu abin ya wuce gona da iri, kuma ya dawo wai abin ma da abokanan miji yanzu ake wannan harkar. Maza ku ji tsoron Allah. Mata mu ji tsoron Allah. Wallahi azima ana taɓo fushin Ubangiji. Ita kanta zinan ma a ce yanzu ta koma hannun matan aure da cin amana. A ce aboki ya nemi matar abokinsa kuma ya kalle shi ya ce masa amininsa, kuma ya gaya masa sirrinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa iyazu billahi. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musibar. Allah ka kawo mana afuwa da sassauci. Don haka ina kira gare ku mazaje, ku ji tsoron Allah. Mata suna ƙorafi akan cewar wai ku ne kuke bin mata, kuna ta zinace. Su kuma su ma to ni abin da ban yarda da shi ba shine har abada kuma ba zan yarda da shi ba. Don wane yana laifi ba hujjar da za ta sani ma na yi. Kuma ku kuke jawo wani abin matan. Sai an magana ku ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. A ina ya zama ciwon ƴa mace na ƴa mace ne? Kin ce mijinki ba zai yi aure ba, kuma kin bashi na zinace, kuma kina ɗaga waya kina koke. Sai an magana ku ce ku kuna da imani. Wallahi mata, imani ya ƙaura a zuciyarmu. Domin kuwa hadisin manzon Allah sallallahu baya aiki na cewa imanin ɗayanka baya cika har sai ya so wa kansa abin da ya so wa ɗan uwansa. Ba ma son juna yanzu. Mata ba ma ƙaunar juna. Namiji sai ya miki alfarma, mace bata miki ba. Wallahi malama Amina, ko asibiti sai ki ji an ce Allah ya sa in je in ga namiji. Matan nan sai su wulakanci, su ci maka zarafi daga zuwa neman lafiya. Amma namiji ko zai me kike so, zai ji ki, zai ji matsalar ki, kuma zai baki shawara. Amma ya uwarki mace sai ta dinga miki kallo.